kaunar Ummu Hani kaunar Barhama ne in karin Ummu Hani in karin Shehu ne dan girman Ummu Hani girman babanta ne mai kishin Ummu Hani mai kishin Shehu ne waye ga Barhama bai ga mome a gaban sa ba shine dauki sanki ya sa zuciya wanda soki umma ni baya siya diga sarkin uke nakin zama mushakiya sai saye me sa kuke tsoron mujiya mama galiyu banga mai kin halin ki ba ajirgin nasara ciki maza ke rubin shiga mun san asalin zariya she shine audiga sirrin baban ki Ummu Hani kin zazzaga kofar baban ki mummy kin bude mai shiga she alkawarin da she wuyai ba zai tashi ba shi taki in ya samu gyara ba ya zuba mummy kece a baya mummy kece gaba kin nasara Ummu Hani kin kore maza zuba duk wanda so uwa ba zai cuci diyanta ba yawa gidan shehu banga mai alfarmarki ba mumin soki saboda shehu ne Ummul Baraka to shi ke sa ya go abin zuba kaya jaka samu sata na di fari ma di na ibaka na ran sai yau ta koyi na mumi kin jika ba sa do da shehu kin ba ta wajen ki ba sarki a dole ne ki tafiyar isa yadin sakon da babu ke momi bai isa yawa jar shehu Ummu Hani ta karkasa maman Ali dole ne dan ganta dir kusa she zance babu na ki to bai inganta ba imaman barka dubu jiran da ta kinki ne kyauta halin ki tunda kayan kayan ki ne saboda gausi babanki ne Abdulmalik uke ne shi kuma kakanki ne kikyawun kwaliya ba ta kai dawi su ba agiwa ta fi sannicin da kuke sawa ayi ƙaunarki da gaske garkuwa ce daga maki fatan mu murayi kan abin da kuke so mu yi dan na ga da she fa ya karmama kwaifayi ikon Allah ba za a gane karshen ki ba a miƙe wa lafiya shiru mai tare batu wanda ya so Ummu Hani tabbas ya kokutu komai a gasa sadaki sai ya tabbatu da mai magyasa da yau sai ya kunyatu gani gidan da akwai ba zan bi gidan babu ba samu masu doki ku fito guje karfi ya kari zuciya amin ingije kamai tafiya ka gafara ga wani nan guje mai karfi ya sami rago zai bangaje in dai ga Ummu Hani ba zan to zarta ba a kai yaro kar ka ja da ikon Allah ka bi ka mai bakin ka dan uwa na kai ladabi ka yar gausi gaban mutum kuma za mu bi mamaki malamin kwarai ya sa kallabi mu ƴaƴan Ummu Hani ne ba ƴaƴan ku ba akwai mun wuziri abin da ke rai ne ke fita mama gali ke kadai ce na tabbata kin gyara lomu ba mu harka da makaryata da ba magautan mu Ummu Hani kin kunyata na sami madogara bukatar nazarin ki ne ci dan sarki sarsato ta mahaifinsa ne kayan gausal farid yau na ninki ne maman shagu bai ga ki ba zan gobin ta ba ayyir rizabi ya ki min guda zan siya ta kawa lafiya uwar Ali sarauniya an sha
hamshakiya take kawai umu hali na rushe makiya mama ga prince ta ko ina baki bar shehu ba ashe mabukaci bazai gujewa mai bashi ba dan zaki dai bazai ji tsoron kirken duba mai dadin kai bazai ki zancan momin mu ba wallahi da gaske umu hali ba take mu ba taka ba zai daina nuna buwa yarki ba Mazaje kin kankare kasirin Allahar gaba ɗaya kin tattare kullum magiyan mu muhane kin marware ba zan iya rarrabe kike da mahaifinki ba ayo kaunar muhane kaunar barhama ne kin karin muhane kin karin shehu ne dan girma muhane girman babanta ne mai kishin muhane mai kishin shehu ne waye ga barhama bai ga momi a gaban sa ba asin farki gaba da yanka sufar baban ki ne sunan gausi ashe hakikar sunan ki ne zatin gausar wara ta jallin zatin ki ne na gane saidi na zifi bici dan ki ne ya so ki saboda shehu bai ki masoyan ki ba asai yayi ruwa she manoma ke yin dashe ga madara ga zuma ga kuma ka zagashe momi dan saidi ali wutar ki kashe yau magiyan umma ni na ga sadar kushe ba ka sanin umma hani in baka san shehu ba wanda ya san ya sani ashe shi ne zai fada sai an murje gida ake samun mangada momi in kin rage ki mi komin in sida ya momi sir kan mahaifinki na zubida in bakin min ba momi ne ba zan tashi ba nan kamin saudari yayin mun firgici tsare ni shiga hatari da mariyar wa wanda ya kyaba duburi da dan musumari ka da bude min lamari dan shewa ke ku ba ni ko bar roke ki ba akuka na yayyawa ina neman tallabi ya kuri umani kin sanni da korafi bana bin nan da shehu ya baki ki ce ta bi dan girman shehu salamun kan baka shi bi ke min dan martabar jazuli da shirbu ba amomi kin sama sadana sun takura kalu yayan su sawu gargausi kakara ya mama albani sandar ki na dogara albar martaba roko na tattara domin darajar habib bati jani shugaba kice shehu ya ban gida ya ban mota saida ne mamin afuwa ta laifin da na mai ada ga hannu na rike abin da na so jaddada dan albar mata saida balki sabida in kin karbe mu shehu ba zai kore mu ba sanya san sunana yanzu zan fada rabiu dan gidan kula ya sharibu ba din albari garan in kuma ka so kira ni taka lakabi garan momi aji tausayin mu ba dan halin ba